mutanen kokona local government. Tallafi ne wanda mun ga ya kamata a yi. Mun san gwamnati na kokari na wurin tallafawa jama'ar Nasarawa State, amma kuma mun san cewa gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin kowa da kowa ba. Sai an samu wanda za su zo su tallafa. Yau muna nan mun zo tallafawa, kuma muna gayyatar shauran jama'an Nasarawa wanda suke da hali su ma su fito su yi irin wannan abun na tallafawa mutanen Nasarawa. Inda aka faɗa wani lokaci akan cewa ba kamfen muke yi ba, amma kuma mun san dole ne akwai lokacin kamfen zai zo. In ya zo kuma za mu kuma dawowa kokona. Insha Allah mu faɗa muku mutanen kokona abubuwan da muka tanadar muku da shi, domin an muka hau karagar mulki mu yi muku. A yanzu ba za mu ɓata lokaci ba, za mu fara kaddamar da abin da ya kawo mu nan. Kuma muna godiya da cewa kun fito don ku karbi wannan tallafi. Kafin mu zo nan yau mun je wani gefen Garaku, wato a fadan sarkin Garaku, mun kaddamar da taimako na hanyar kiwon lafiya. Mun kuma samu kayayyaki wanda mata masu juna biyu suke bukata kafin su aihu. Mun kawo musu, an raba musu da kuma wasu magunguna na cututtuka daban-daban. Za a raba nan zuwa daga yau har zuwa nan kwana 3. Har yanzu kuma wanda suke da ciwon ido suna nan ana musu operation yanzu haka don a samu musu walwala ga idanunsu. So yanzu za mu fara kaddamar da abin da ya kawo